Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Fitaccen mawakin turancin nan wato Dj Timaya ya shiga tsaka mai wuya inda ya fada komar folisai yayin da ya dawo yawonsa na zagaye ya yi ribda kaf da wata yarinya ya kwashe ta da motarsa. A halin yanzu dai yarinyar tana asibiti inda mawakin da ya rude ne ya rikice ya ruga da gudu inda ya are ta kare bai tsaya ko ina ba sai a gidansa. A tunaninsa ko yarinyar ba za ta rayu ba. Oho, daga bisani bayan samun sauƙin yarinyar an yi report a police station. 'Yan sanda sun bazama nemansa. Daga ƙarshe dai an samu kamo shi ko in ce an samu ɗauko shi a gidan shi, inda 'yan sandan sun samu taimakon haka ne garin yayin ƙarar da suka yi wa ƙungiyar mawaƙa inda suka jagorance su har gidansa. To Allah ya sauwaƙe. Ɗan uwa, idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tasha, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yanda za ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.